wani na fushi yana ce kamar wani bai nema na shi ya shiga problem, sai ka ce ai kai fitila ne ba neman ka shan shiga duhu, ka gode ma Allah. Ko bai taba kolin ka shi ran da ya samu problem, ashe kai babban fitila ne wanda ba tuna da shi ranar duhu, shi ka gode ma Allah. Qala al-hafiz yace al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-araq. Uwa makaranta ce idan ka tattala ta, ka tattala wasu yankin jama'a ma'abutar kyakkyawan jijiyoyi. Al'ummu raudun in ta'haduhu al-haya birriyi auraka ayyama iraki. Yace uwa raudun abin nan ne, dausayi ne, gadin ne. In ta'haduhu al-haya, idan tafin hannu ya kula da ita. Alhaya shine hannu, tafinka. Idan tafin hannu ya kula da ita, birriyi da shayarwa, auraka wannan dausayin nan yayi ganye ayyama iraki, dukkan wani ganye mai kyau. Al'ummu ustazul asatizatil ula shagalat ma'athiruhum madal afaki. Yace uwa ita ce malaman malamai na magabata, wanda ma'athiruhum labaransu ta shagalatar da duk madal afaki, fage da sararin duniya gaba daya. Shagalat ma'athiruhum, labaransu, gurabunsu da suka bari ya shagalatar, wata ya yawaita a sansanin duniya, madal afak. Na'am, wa ma sillun turafikuhul manaya wa yajri summu qitala bi fihi bi aqbahi min ukukin la yura'i karamata ummihi wa rida abihi. Wa ma sillun, wala yace babu wata wani kumurci turafikuhul manaya wanda kullum mutuwa ke tare da ita a cikin bakinta. Wa yajri summu qitalan bi fihi, wanda dafi ke gudana a jikin mutum idan ta ciji mutum da bakinta. Bi akbaha, wannan macijiyan ba ta iya zama muguwa min ukukin, fiye ga musguna wanda wani da yi, wanda la yura'i karamata ummihi, musguna wanda baya kulawa da darajar uwa, warida abihi da yaddan uwa. Wato musguna wanda kai na rashin kulawa da darajar uwarka da girman babanka, bai kai kumurci kobra kenan, bai kai kobra mai cike da poison a bakinta ba, ka kashe kanka. Qala Amr ibn Shirid fa ayyum ri'in sawa bi